Kuyi hakuri dan Allah ba ta da hakuri ba ya mana magiya babu kudi wallahi gara ka balla mana ajin fasu dimbinsa wallahi babu kudi baba to tunda ba kudi fasu dimbinsa in baka fa bada kudin nan ba zan iya fasa ma wannan cikin naka da bindiga har kaga cikin ka kamar tankin Yamaha wallahi baba bari ya kashi ya muna operation kana magana kana din kashi ni ba na san shin ka tanka to ba da babban shi kaman nake can gida can gida baba to me a ci kashi kaman nake can kashi akwai wannan ka waje da ruwa kai ruwa ci kai aja akwai takardun gida da mota wallahi su ce daga gida wallahi sai mota kai ya ka gane eh za a samu wanda zai sayi mota kai tsaye da gida akwai masu siyan gida da masu dauka duk abin da ka sani ko na ta marayu ce za su yi a ba mu takardu ina takardu inda ka bada ta Devon an farki ta ayas a kowane lokaci ba ni da garanti zan iya sakin ta ma ina takardu inda ka bada ta bari nan nan yayi Dama bin diga roba ce. Dai wasa muka. Wallahi da ganga fike. Wasa da bin diga roba gidana. Bin diga roba ce dama. Wayo. Akai ne ba. Akai ne ba. Hello Dibio. Dibio. Kazo na kabe fushi gidana. Baba shi muke ba. Wallahi tashe muka zo yi. Dama bin fushi kuka zo yi. Baba shi muka zo ba. Ka san watan ya kusan kama ta sai muka zo wallahi tashe ne tashe da bindiga tashe ne ta baki ta da gangance ta gangance wallahi wayo Allah bata mazira muka wayo